Ko kun san cewa ana yin magani da dusar gero? Duk da cewa a cikin wannan channel namu mai albarka na taɓa yin bayani akan yadda ake sarrafa dusar gero domin magance wasu matsaloli waɗanda suke faruwa a gaban jikin ɗan adam. A yau ma na zo da wani sabon bayani wanda yake mai matuƙar tasiri game da abin da ya shafi dusar gero. Dusar gero dai wanda muka sani, wanda ake ba wa dabbobi, in aka sarfe geronka za ka baka ce ko ka wanke ka je ka ba wa dabbobi su ci su yi ƙiba su yi mulmul. To wannan dusar idan da za ka same ta ka sarrafa ta a lafiyar jikinka, da za ka ga yanda za ka koma cikin yardar Allah. Shi dai dusar gero, amma a kula ba wanda aka markaɗa ba, wanda aka surfa. In aka surfa gero aka bakace shi, wannan dusar ana baza ta ta bushe sannan a zuba a tukunya ko kasko, ana juya ta, ana wato soyawa wutar sama-sama har sai ta ɗan fara ja, ta fara fitar da wani ƙanshi mai daɗi, ma'ana dai ta fara soyuwa. Sai a sauke a barta ta huce, sannan sai a daka ta, za ta yi laushi, a tankaɗe ta ta yi tumbus kamar madara ko kuma kofi. To daga nan sai mutum ya fara amfani da ita. Idan mutum yana kwaɓa wannan dusar gero tare da zuma yana sha, za ta kawar masa da matsalar rashin karɓuwar magani a jiki. Mutumin da yake cewa yana da rashin lafiya ko wata lalura, amma ya yi magani, ciwon nan nasa baya jin magani, ya zama garkuwar jikinsa ba ta da ƙarfin da take iya karɓan magani ya yi tasiri a jikinsa, to sai a riƙa shan wannan dusar gero da zuma. Insha Allahu wannan matsala za ta kauce, ya zama magani yana tasiri a jikin mutum da yardar Allah. Sannan abu na biyu, abin da ya shafi wato abin da na taɓa bayani a baya, da yawa akwai mutanen da suke fama da wata irin rashin lafiya wacce kowane ɗan adam idan kuka kula yana da wani ruwa-ruwa mai maiƙo-maiƙo, mai majina-majina a tsakanin ƙashi da ƙashi. Ko dabba aka yanka, in ka zo za ka raba gaɓar cinya da ƙafa, za ka ga wani abu kamar majina-majina, kamar yaɗi-yaɗi, mai ɗan danƙo-danƙo da yauƙi-yauƙi. Wannan ruwan shi ne matsayin giris na ɗan adam. Sai dai shi ɗan adam nashi yana samar da kansa ne da kansa. Akwai sinadaran da suke samar da shi a jikin mutum, saɓanin na mota wanda sai an kwance an sa mata. Wannan wato giris da yake cikin gaɓoɓin ɗan adam, duk sanda wata rashin lafiya ta kama mutum, wata rashin lafiya ce wacce asalinta sanyi yake kawo ta, tana hana wannan abu ya riƙa samuwa a jikin mutum, sai ya zamana gaɓoɓin ma suna cinye giris ɗin da yake cikinsu da kansu. Idan ya ƙare sai gaɓɓan jikin mutum su riƙa gugar juna. In suna gugar juna, mutum zai riƙa fama da ciwo babu ji ba gani, ciwon gaɓoɓi, ciwon gwiwa, ciwon gwiwar hannu ne, ciwon idon sawu ne, duk inda wata gaɓa take ta jikin mutum za ta riƙa yi masa ciwo ba ji ba gani. Sabida haka idan irin haka ta faru, sai a samu dusar gero kamar yadda na misalta, sai a haɗa tare da garin habbatus sauda tare da yansun, a daka su yi gari sosai. Idan aka auna dusar geron misalin cokali 2, sai a sa yansun rabin cokali, habbatus sauda rabin cokali. Wannan ma'auni ne.
idan gwangwani biyu ka sa na dusar gero, sai ka sa habatu sauda rabin gwangwani, yansun rabin gwangwani, sai a haɗa a niƙe. In ya zama gari, sai a riƙa sha da madara, rabin cokali da safe rabin cokali da daddare. In matsalar ta tsananta kuma sai a riƙa shan cokali ɗaya da safe ɗaya da daddare. Wannan magani yana da ƙarfin tasiri wajen samar da ingantaccen wato kuzari da lafiya na ƙasusuwa. Kai ko da lafiya lau kake, in kana amfani da wannan magani za a samu ƙarin lafiya da yardar Allah. Wannan shine takaitaccen bayani na akan dusar gero. Zan takaita sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.